Assalamu alaikum warahmatullahi ƴan uwa, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon zan nuna muku yadda zaka gane cajar ka tana da sauri ko ba ta da sauri, kuma wannan application din zai taimaka maka wurin ƙara ma cajin ka sauri. Da fara ɗan uwa, in dai wannan ne farkon ziyartar ka wannan channel din, ka danna mana subscribe sannan ka yi liking din wannan bidiyon, ka yi sharing domin hakan kan ƙara mana ƙwarin gwiwa har ma mu kawo bidiyo wanda za su burge ka. Da ka buɗe fuskar wayarka kamar haka, za ka je ka yi download ɗin wannan application ɗin mai suna Charge Master. Ɗan Play Store ne da kai ko kuma App Store, ila iPhone kake amfani da shi, da akwai wannan application ɗin. Da ka je ka nemo wannan application ɗin mai suna Charge Master kamar haka, kana danna ka buɗe ga fuskar application ɗin nan. Da fari zai faɗa maka cewa temperature batirin ka ko kuma wayarka. Gashi nan zai faɗa maka cewa batirin ka is highly cooled ne, yana da kyau. Sannan zai faɗa maka voltage ɗin da ka sa caji. Misali ila ka jona caji, zai faɗa maka voltage nawa yake shiga, wato karfin caji nawa ne ke shiga cikin wayarka. Kun ga, in kuka lura kuma zai faɗa maka cewa capacity batirin ka, wato girman batirin ka. In kuka lura za ku ga cewa ni batiri na 2000 ne. Sannan zai faɗa maka kamfanin wayar da sauransu da kumi da kumi. Da fara da kawo sai ka ranna wannan detect ɗin. Kana danna detect ɗin nan zai yi loading. Da ka shigo detect ɗin nan, wannan abin da kuka gani yayi wani cycle kamar haka. Da zaran ka jona caji za ka ga abin na tafiya, yana tafiya. In batirin na da ƙarfi, in cajin me yake da suna, idan abin din na da ƙarfi, cajin na da ƙarfi, za ka ga ya cika ko kuma yana ɗan wuraren nan kamar zai cika. Amma in batirin bai da kyau, in cajin bai da kyau, za ka ga yana low haka wuraren da za ka ga yayi low kaɗan. Ok yan uwa, duka bidiyon namu an da sa'a. Idan wannan bidiyon ya bude ka danna mana alamar subscribe sannan ka yi liking din wannan bidiyon, ka yi sharing domin sauran uwa da yawa su amfana. Kada kuma ce ku zarci wannan channel din da suna Musteetech, dan da kun shigo wannan channel din za ku ga ƙayatattun bidiyon da muka kullu ga wannan bidiyon nan. Ya kamata ka rara lambobin ka gashi da sauransu, gashi nan yadda za ka dawo da ta suna da yawa bi. Dan na tabbata da bidiyon nan za su burge ku kuma za su nishaɗantar da ku, sannan kuma na tabbata da za su amfane ku. A dalilin nake cewa wassalamu alaikum.